Abu Muhammad dan Zahara Imam Hassan bamu manta ka ba sun ba shi guba ba su kyale shi ba shadar ka bamu manta ta ba Abu Muhammad dan Zahara Imam Hassan bamu manta ka ba sun ba shi guba ba su kyale shi ba shadar ka bamu manta ta ba Ako mai in zan fara shi ba sunan Allah shine gaba yau na zo da Hassan Mujtaba Muawiya sa shi a gaba ya ba shi guba bai kyale shi ba kafin na wuce ta asiya na yau wanda muke ta jira za ya zo Imam Mahdi bai amun azu daukar fansa ya qaim ka zo ki sasa Hassan baka kyale su ba Muhammad dan Zahara Imam Hassan bamu manta ka ba sun ba shi guba ba su kyale shi ba shahadar ka bamu manta ta ba cikin kushabi ne ausiya sun kashe dangan ne sha daya da takobi wasu a yanke wuya wasu ko da guba suka bar duniya Mahdi ne Allah bai yarda ba a yau nabiyin su cikin ausiya idan ka ci Albar waiwa shi ya fudin kansu shan wuya makida da yaudarar makiya har mabiya ba su kyale shi ba shekara ta biyu bayan hijira garin Madina tune ba jira tsakiyar Ramadan sai da Zahara ta haifi Imam Hassan Tahira farkon jikan manzo kunjuma Allahu ya sa masa suna Hassan ta harshen manzo ne don kusan akwai matsayin sa daban kasa shekaru takwas kunjiyayo Hassan a tare da kakansa shugaba Muhammad dan Zahara Imam Hassan bamu manta ka ba sun ba shi guba ba su kyale shi ba shahadar ka bamu manta ta ba lokacin tafiyar manzo annabi wasici yayi da su sha biyu kalifofi su ba a biyu Imam Hassan shi ne na biyu bayan Imam Ali kun ji ba bayan kisa na Imam Ali ba Imam Hassan ne dan kurji ba khalifa ne ba wai wani ba gadir kun manzo nan yayi ba bayani ba da ki yayi ba Muawiya bai kyale Ali ba ya zauna lauyi bai yarda ba da jamal ba su kyale shi ba sun yaki Imam Ali kun ji ba karshe suka sa aka kashe shi ba masallaci baban Zainab wutar Ramadan domin kun ji ba yana sujadar sai Imam Ali ba aka sanya tagogin nan mai guba ka sare Imam Ali a kafa Muhammad dan Zahara Imam Hassan bamu manta ka ba sun ba shi guba ba su kyale shi ba shahadar ka bamu manta ta ba bayan sacewar manzon mu ba Hassan ne khalifa ne kun ji ba idan Allah ba wani ba dan Zahara da Imam Ali ba sarkin nasaba ba a kama su ba Muawiya ya ce bai yarda ba wai mulkin shi zai hau kun ji ba idan aka ce ba shi zai ba sai dai a kashe kowa kun ji ba idan bai hau kan mulkin gaba Abu Ali sun yi batun a
قدر بصغير دبا وعشم سي ملك صبا ملكي سكن الدين قبابا ويساقا الله أببا سنقنا سجم الإمام ألبا يزدك داما تاساهما نبنيا جيني دام كنجبا وسنية تشي بير دبا أكم ملكي سكشي ونبا محمد تنزو مرا إماما سمم ونجاكبا سباشق بابا سكالي شبا شهادر كابا ونجاكبا إماما سنسلو يأيبا يبرم سملك النسيبا يرجيني ياتي أنكيبا يبركوبا على سمو التبا يداو مدينة دمكو جبا رشم مبيانا قريب جبا يا إمام حسن مجتبى ينسلوا وادن طولبا وبيا سنزم مكيا غاسبا سنابول أكشي شوكبا مكيا نئمم سنزم توبيو غاسم آوي أنسن بيو gama biya masu fuska biyu a tare da shi koina sun biyo bulin su suka ma shi kun jaba su kai wa Muawiya bawan niwa yace ramuwar ga iya zai yi ba abinda Muhammad wai yayi ba yace wa iyayen su kun jaba ku je a saka ku dukkan ku ba Muhammad dan zomara imama sanmu wanta gaba shugaba ba su kyale shi ba shahada ka ba mu anta ta ba imama sanya kai ganuwa makin su ke rayuwa shi ta cikin kuncin rayuwa alƙawarin gada an kullawa Muawiya ko da ya san bai mu ba duk da haka ya ga bai gamsuwa idan ba ya kashe hujjar gaba ba zai cimma buƙatarsa ba kulun su riƙe mulki kun ji ba ta hanyar dini za su yi ba amma fa idan ga ƴaƴan gida su ne za a bi ba gargada amma in ba sunan duniya za su yi mulki mai faɗaɗa ƴaƴansu za su yi gadansu ba sai aka haɗo baki kun ji ba da ash'as ɗan kas ne ga shi ba bakar je makin alwa shi ne baban jada kun ji ba mata ta imamu hasan mujtaba Muhammad dan zomara imama sanmu wanta gaba ba shi ku ba ba su kyale shi ba shahada ka ba mu wanta gaba alƙawari ne an kai ba ba ta kuɗi da yawa kun ji ba ta sanya guba a abincinsa ba mijinta imama hasan mujtaba dubu madina ari kun ji ba da magunaki duk za a ba ta ba alƙawarin aure an yi ba aure dai da zai mulki ba akan haka za ta kashe mujtaba ɗana aliyu da faɗin ba ta musamman an ka haɗu cikin gidansa imam kungiyo an kawo jada ta zubo cikin abincin nan wayyo imama sun ya ci almujtaba da na fa shiga a ciki na saba ya gane guba a kasa yayar shi ba ya tsinewa jada kunjuba kuma mun tsine mata ba Allahu na sata azabar ka ba Muhammad dan zomara imama sanmu wanta gaba ba shi ku ba ba su kyale shi ba shahadar ka ba mu wanta gaba wani arba'in jiya yayi ba amai na jinansa da hantarsa ba
kan annabi ne kun ji ba sun wakiya musu kyale shi ba laifin sa tsayawa hanyar gaba yayi wasiya dan kun ji ba wajen kakansa a bisne shi ba wance ta ce ba zai yi ba ta sanya wasu da takuban su ma an dauko gawar almujtaba makaran sai ma'amasan sun sa an kuzgo ta kasa wanda suka yi aikin an fasan kuma su wane ne kasatan wata ta ce kar abis ne shi ba alin kafaninsa ya faɗo kasa wanda suka yi suna nan kusa an hana kai shiga kaka nasa imam hasan cutarwa ta sa zuwa kabari ba a kyale shi ba Muhammad dan zomara imam san mamanta ka ba sun ba shi kuma ba su kyale shi ba shahadar ka mamanta ta ba ban kwana da Hussein dan uwa kun ka kowan ne na yi wa imam Hussein tausayi ke wa imam Hussein ciwon yayi wa sun ba shi kuma ba su kyale shi ba shi ko imam Hassan nayi wa imam Hussein kuka mai yawa masu kisan sa mutum da yawa sara suka an maryawa jikokin manzo dobe ba Bakiya nan aka bizne shi ba imam san ba su kyale shi ba tarihi sun canja shi ba sun marshar nori dubi ba an murguɗa tarihin mujtaba sun ce ba shi ya yi sulhun gaba awe ne ya yi yau kuci ba imam san ba su kyale shi ba yawan aure aure sun ce ya yi ba dan su bishi haske na saba Muhammad dan zomara imam san mamanta ka ba sun ba shi kuma ba su kyale shi ba shahadar ka mamanta ta ba su makiya ba su kyale shi ba mawallan ma ba su kyale shi ba adalci ba su yogon shi ba sun ki su bayyana falalar shi ba yawaita batu na hasan mujtaba mu Allahu muna godiya kai da mu a faɗo gaskiya ita sanadin ba wannan ɗaya wanda ka zaɓo ƙyam ya tsaya da shi muka san sa hasan mujtaba Malam zakzaki ne kun jiya du jama'a kowa ya jiya yaushe ne ke injiniya iyalan annabi ne ausiya a san su a bi su zuwa rabbi ba shafi'u ka zaura a nan zan tsaya duniya ta gun Allah na yi ba Muhammad dan zomara imam san mamanta ka ba sun ba shi kuma ba su kyale shi ba shahadar ka mamanta ta ba